yanzu Kano ta bunƙasa ta fita zakka. Sunusi wakilin al'umma mana kewarka, mu an mana komai ka dawo gwanin san barka. Gwanin san barka ka dawo Sunusi Kano a gidan dawo. Kano ta baba Sunusi Dan maje na safa da rana, ya tafi ya dawo karaga ta mulkin nan a kanan dabo. Koren giwa ka ta kwali sarrakai masu nisa, don muzi ne bar da sha suka sai dai masu lasa. Dan maje da sun gama lasar ka juri kai musu rassa, a kanan dabo. ka saki rassa sun miƙe suna aiki a kanan dawo. Haruna uji ɗan ƙaraye na ce oyoyo, na zo daga jinsin buzaye da safe na hayo, da safe na zo na yi mamurna ina oyoyo, ina oyoyo mun shilla Sunusi Kano a gidan dawo.